saba gaskiya ya ta shi manufarsa a kawo sauyi a Sokoto to azal shi bai san cuta ba samu bagire Sokoto don talaka ya samu sawa ba gaskiya ya ka Amadu ban ko nan ka tsaya Amadu ka ya ayyukan da ba za su iya ba godiya sarki yan maraka kawo Amadu ya zama gona gaskiya ya ka Amadu ban sabon shirin mu na gwamnan Sokoto Nana Madamasi Abdulrahman Mamani na bayan wannan tafiya ta mai girma gwamnatin jihar Sokoto His Excellency Ahmad Aliyu da kuma shugaban wannan tafiya ta mai girma sarkin yamman Sokoto Batali Magatakaddawa muku muna bibiye da irin cigaba da suka same mu waɗanda suka shigo cikin wannan tafiya ta mu waɗanda muka fara ganin sauye-sauyen abubuwa wannan zan fara lissafa muku kamar haka na ɗai akwai magana security yanzu in ka lura a cikin garin Sokoto gwargwado mun fara samu ci gaba na harkar tsaro sannan akwai alƙawunna na biyu waɗanda su mai girma gwamna yake kokarin cikawa wasu waɗanda ya riga ya cika alal misali akwai bayan Allah waɗanda ana ba su tallafi na makahi inda an ka fito tun tafiyar mai girma sarkin yamman Sokoto wadda lokacin fafutukan neman zabe mai girma gwamna ya yi alkawalin zai ci gaba da wannan tafiya kuma cikin iyawa Allah ya to daga naira 700 wanda ya fara bayarwa kuma ya zo ci gaba wanda ina tunanin abin yanzu ya kai kusan naira 10,000 wanda ake bayarwa kuma da bisa wannan har yanzu ina da yakini akwai wasu ababe da dama wanda wasu ba su kammala ba kuma wasu na kan kammala na uku kamar irin albashin da ake ta karawa bayan Allah saboda lalurar wannan hidima ta wannan wata mai albarka sannan akwai abu na hudu wanda nake so yi magana kowa ya san cewa an yi palliatives gwargwado gwamna ya nashi kokari sai dai abin da ba a rasa ba kuma kun san mu baki abin magana ne duk abin da muka gani shi muke la'akari da shi sannan akwai bugu da ƙari abin da nake so yi magana akai shine na matasa irin mu wanda kowa ya san irin kokarin da mun kai da wannan tafiya faɗi tashi wannan rigima wannan ina gashi duk da irin tafiyar da ake kowa ya san ta kuma sai dai ka haɗa da hakuri sannan akwai abin da nake so in yi magana da shi na abin da ya shafi matasa su ma yana dan ƙara ba su hakuri kuma nuhi ne na Ubangiji wanda sai sun ƙara yin hakuri mun ƙara yin hakuri in kada ka ga cewa wani ya samu abu kai baka samu ba sai kai tunanin kamar kai gwamnati ta manta da kai wannan abin ba haka yake ba kamar abin da mai girma sarkin yamman Sokoto yake kara nana ta mana na cewa kowa ya hankali amma ka hankaka dibi ko ka hango abin da na gefen ka ya samu wanda kai baka same shi ba kai tunanin ba zai iso hannunka ba amma abin da ya shigo hannunka shi an nan ka yi hankali da shi kakka hangina wani gaskiya Amadu sabon shiri da ko ina zai zaga gaskiya ka Amadu ban lunguna da sako cikin gidaje wannan shiri yau da zai hanga gaskiya ka Amadu ban domin masara a yoyin jama'a a gurin gwamna dole mu riga gaskiya ka Amadu ban don ku san yau waye gwamnan ku Sokoto mai yau da can gwamna dan alu sarki yamma kai nuwa kake yau shukar Allah